Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Istanash Voice Coach TV. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru waɗanda ake bi wajen ƙirƙirar sautin waƙa da ƙirƙirar ƙafiya a waƙa da yadda ake jeranta ƙafiya a waƙa. To alhamdulillahi kullum muna magana ne akan yadda ake ƙirƙirar karin sautin waƙa, saboda shine waƙa gaba ɗaya kuma shine abin da babu shi za ka nemo shi. Domin sai ka nemo kari sannan sai ka amfani da kalmomin ka. Su wannan kalmomi dama can da akwai su saƙa su ake yi. So amma abin da yake da wahala a waƙa yawanci shine ƙirƙirar karin sauti. Kalma ita kuma a nan hikimarka da fasaharka za ka ƙarasa zuba ta. To alhamdulillah muna magana ne akan yadda ake ƙirƙirar karin waƙa irin na zamani ko kuma koma wani iri, wala na zamani wala rubutacce wanda Allah ya sa idea ka ta kawo kai, ko kuma yaya za ka yi ka kalla abun ka kirawo idea ta ka yi masa wani sauti wanda zai zama waƙa. To shine abin da muke magana akai. Wannan dabaru ne waɗanda ba su da adadi, kawai sai dai mai amfani da iya wacce Allah ya bamu ko kuma wacce Allah ya sa muka zo da ita, saboda mun san duk guda ɗayan Allah da za ta harba da yawa, za ta ba wa mutane da yawa idea. To a wancan mun ba da misali akan waƙa da aka yi wata tawan. Ga su nan waƙoƙi waɗanda ake amfani da kamar kalma ɗaya ko biyu masu sauƙi, saboda dama ana son waƙa da ya kasance tana da ƙaramin abu wajen shine kamar ko amshi ko abin da za a ringa yawan faɗa a waƙar, saboda zai ba masu sauraro sauƙin riƙewa da kuma sauƙin haddace waƙar ko kuma tuno waƙar. Kamar wata waƙa da ake kewa kalma ce guda ɗaya, sai ya ɗan kamar a ce za ka yi zane ko gini gaba an gane gaba ka ɗan zo da wannan gabar na karin sauti, sai ka ɗan zo da gabar da za ta iya hawan shi ko kuma wanda za ta iya silalowa ta sauko shi, ma'ana sai ka fidda wani shape wanda shine zai nuna hawa da saukan muryar har ya kasance ya ba da wani tone, ya ba da wani sauti mai ma'ana ko mai daɗi. Misali kamar za ka yi amfani da gimbiya ta ko gimbiya, za ka ringa ko kamar a ce gaba ce ka yi wannan gabar, za ka iya shading ɗin wannan gabar da wani kalar, kuma sannan sai ka ɗan jono an gane dai ga gaba ga fila ga gaba ga fila. To kamar haka waƙa take. Idan ka zo da abu sai ka zo da ɗan abin da zai kasance kamar ko fila ne ko bridge ko wata gada wacce za ta baka dama ka ɗora wancan, sai ka kafin da sauti kamar gimbiya wani abu kalar irin wannan. Baka taɓa ji ba wannan da ka ɗauko wani sautin ka zo ka jona ko kuma wanda zai daidai da wannan, sai ka ga ya fitar maka da wani shape ɗin da zai sa sautin ya yi wani hawa da sauka da zai bada wani art ko wani drawing an gane ai, wanda zai calling attention ɗin mutane ta kunne ta sauti kenan, sai ga ya bada wani design wanda ya bada sauti mai daɗi wanda zai baka irin sautin da kake bukata. Baka taɓa ji ba an yi waƙa a nan. To alhamdulillah, kada a manta a ci gaba da mana subscription wannan waƙa wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da take kawo mana hanya da dabarar yadda ake ƙirƙirar waƙa. Kada a manta, ni suna na Isaac ta suna CD da ke cewa bisalam, sai wani jikon idan Allah ya sake haɗa mu.